你好，我是 Haris，我来帮你会说中文。sunana Harisu Ahmad kamar yadda kuka sani, wanda yake kawo muku lesson a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV channel. Yau mun ƙara dawowa muku a wannan mako za mu ci gaba da koyar da ku ta harshen yaren Chinese zuwa fassarar yaren Hausa. Kamar yau lesson namu ya tashi ne daga kan mutum, yadda ake kiran sunan yaro, ake kiran kuma sunan babba, kuma ake kiran sunan wanda ya ɗara da babba, wato wanda ya ɗare da samari kenan. So za mu yi ƙoƙari mu gani mun fahimtar da ku yadda ake kiran wa'innan sunannakin mutane daban-daban, wanda ya tashi daga kan yaro zuwa samari zuwa tsoho. Duka gaba ɗaya za mu yi ƙoƙari mu gani mun bayyana muku su, mun faɗa muku su da harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. Bayan wannan kuma akwai wasu abubuwa daban-daban wanda ya kamata a ce mu gani mun koyar da ku kuma kun iya shi, kamar abubuwan da ya shafi kamar ni, kamar wanda kuma ya shafi kamar za a ce ku, da wanda kuma ya shafi kamar za a ce su. So to irin wa'innan abubuwa za mu yi ƙoƙari mu gani mun fahimtar da ku yadda za ku yi ku gane ya ne ake nufi da su, ni, kai, su. So duka gaba ɗaya wa'innan abubuwa za mu yi ƙoƙari mu gani mun fahimtar da ku. Kamar ɗazun na ce ni hao, wa shi Haris, wa lai ban ni hui shou jingwen. Abin da ake nufi da ni hao wato shine ya kuke. Wa shi Haris, ni ne Harisu, ko kuma sunana Harisu ne. Wo shine ni, lai shine na zo, ban ni in taimake ku, hui shou ku iya faɗa, hui shou ku iya faɗa, jingwen ku iya faɗan yaren Chinese. Abin da ake nufi da shi kenan. So kamar guda ɗaya kuma again wannan, kamar yanzu na ce wo lai ban ni hui shou idian hanyu, ko kuma wo lai ban ni hui shou hanyu. Abin da ake nufi da hanyu wato ana nufi da language. Language kowane iri da yaren Chinese shine ake kiran shi language, ko kuma Hausa, ko kuma Fulani, ko kuma Bayarbe, ko kuma Igbo da sauransu ma dai duka. So idan ka ji aka ce hanyu wato language shine ake nufi da language. Abin da ake nufi da hanyu shine language. Yanzu za mu ci gaba, za mu kira muku sunan wa'innan abubuwa kuma za mu fassara muku da su da yaren Hausa. Kamar yanzu na ce maka wo, idan ka ji na ce wo wato shine ni kenan, wo shine ni. Idan ka ji aka ce maka ni wato shine kai, ni, kai. Idan ka ji aka ce maka ta, ta wato ana maganan shi kenan, shi shine ta. Yanzu kamar na ce maka woman, duk abin da ka ji aka ce maka woman wato abin da kana nan a ciki kenan, amma kuma kuna da yawa. So woman show, woman show, woman kamar za ka iya ce woman tiji show da kwa. Idan ka ji aka ce woman tiji show da kwa wato mu mun faɗa. Abin da ake nufi da show da kwa wato magana kenan shine show da kwa. Za ka iya ce show wato shine kun faɗa, za ka iya ce kwa, kwa shine ma harshe shi ma na magana ne duka gabaki ɗaya. So kamar yanzu na ce woman tiji show da kwa, mu mun yi magana. Woman tiji show da kwa,然后那个老板他不想听我们，然后他老板不想听我们说的话. Wato abin da ake nufi da shi woman tiji show da kwa, ta laban不想听我们说的话. Shi ya ƙi ya tsaya ya fahimci maganarmu, shine abin da ake nufi da shi kenan. In ka ji aka ce maka woman wato mu kenan, woman mu, woman shine mu, ta kuma shine shi ko kuma ita. To idan ka ji aka ce maka ta laban wato
ta loban wato shi mai gida. Loban ana nufi da mai gida kenan, za ka iya ce boss. Loban ta bushan tin woman show da kwa, wato shi mai gida baya son ya fahimci maganarmu, shine abin da ake nufi da shi kenan. Woman show da kwa ta loban bushan tin woman show da kwa, wato mai gidanmu mun yi magana, mai gidanmu baya son ya tsaya ya fahimci maganarmu, abin da ake nufi da shi kenan. Kamar aka ce niman wato kamar ni kenan zan muku magana. Niman yau cula ne. Niman yau cula ne. Niman yau cula ne wato aka ce maka niman yau cula ne, wato ku kenan, ku za ku je ina ne? Niman yau cula ne, ko za ku je ina ne? Niman yau cula ne, ko za ku tafi ina? Niman yau cula ne, ko za ku je ina? Woman yau cula ne, mu za mu tafi ina? Kamar kai kenan za ka tambaye mu. Niman yau cula ne, sai kamar mu za mu iya ce woman yau cu bingwan. Woman yau cu bingwan, za mu tafi hotel ne. Yanzu kai da ka tambaya kenan, niman yau cula ne, sai na ce maka woman yau cu bingwan, muna so za mu tafi hotel ne. Woman yau cu bingwan, muna so za mu je hotel ne. Abin da ake amfani da shi kenan, ake nufi da shi niman yau cula ne. Woman yau cu bingwan, za mu tafi hotel ne. To kamar yanzu aka ce maka taman wato su, taman yau cu shi can, taman yau cu shi can, suna so su tafi kasuwa ne. Shi can shine ake nufi da kasuwa, ka fahimta? Ciga handoren taman yau cula ne. Wasan si tin don taman show da kwa, taman yau cu shi can. Wotiji tin show taman yau cu bingwan, wato wannan short kenan a madadin ka faɗa wancan. Taman ciga dausharen taman yau cula ne. Understand? Wotiji tin show taman yau cu shi can. An ka ce maka ciga dausharen, wato ana nufi da mutane da yawa kenan. Aka ce daushau wato shine da yawa, ren kuma shine mutane. Ciga dausharen taman yau cula ne. Wa'innan mutane da yawa za su je ina ne? Ciga dausharen taman yau cula ne. Wa'innan mutane da yawa za su je ina ne? So kamar kai kenan ana tambayan ka, sai ka ce wotidi tin show taman yau cu shi can. Wotidi tin show taman yau cu shi can. Naji kaman suna faɗa za su tafi kasuwa ne. Wotidi tin show taman yau cu shi can. Naji kaman suna so su tafi kasuwa ne. Naji kaman suna faɗan suna so su je kasuwa ne. Wotidi tin show taman yau cu shi can. Ni naji kaman suna faɗa suna son su je kasuwa ne. So abin da ake nufi da taman kenan. Niman, taman, woman shine duka, woman mu kenan. Niman shine ku, taman shine su. So abin da ake amfani da su kenan. So da fatan za ku fahimci wannan kalma na harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. Kar ku manta ku danna mana subscribe, kuma ku mana liking, kuma ku rubuta mana comment, don saboda ku tambaye mu abubuwa da harshen yaren Chinese.
ba ma nan ba, abubuwa da dama wanda ya kamata a ce kuna son ku fahimci yaren China, za ku iya rubuta mana a cikin wannan comment naku, ku tambaye mu a ciki, mu kuma za mu ba ku amsa da gaggawa. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Zai je.